rayuwa Salisu Yara ne ke waka rayuwa ta duniya Salisu Yara ne dan mutanen Daura so bayyana shi kwai wahala sanda za a fita kai da ce da mai san ka take sai a kira ka gwarzo ke duniya budurwar wawa ni ban gawa da ke ba ya hayyu ya qayyum ga bawan ka zai yumbura komai na rayuwa a gare ni rabbu ka kaddara Allah da dosani a garan hikima da ma basira darajar sa annabin kama aiki wanda baka yoye shi ba yau rayuwa na duba na dauki fanni cikin kalima dan duniyar ga sai an yi hakuri za a cimma nema babu mai bunka in akwai za a baka girma ƙarya da gaskiya in kayo fada babu mai musama in har ka bi ta aiwata ran kai ne za ka yi wani dama mace yar karama ce akan ta ita ma za a haife ku tare akun a tashi ta zama budurwa za a yi sallama a gidanku har an fara nema kai ba ta shekara guda za ka ganta ta haihu ita ma akun a tashi yaya suna gabana ta fara girma ta zama uwa har ta zama kaka ta daina nema idan da ba kake ko fashi ko sata ko cutar al'umma to sai ka duba na gaban ka ya kare rayuwarsa shi ma na san da hakuri ne yakan sakawa a cimma nema ga kainuwa da shan Allah kun san ba da shan mutum ba mai hakuri rabon ka yana nan to sai ka kara himma a duniyar ga gane masoyi na gaskiya sai Allah mani magangara makashi maka dauka yakan zamo jumla ita wutar kara in ka hura sannan kai ka wahala masotar gari dan sarki wataran da shi kwajera na fara zantuka mata da maza duka da kuna jina ga magana ta kurma mai hankali zai fahimci zance na shi lamari na kauna na shaida bai wuce amarana idan ka fahimtu alkawari a gidanka ta zauna ani wanga lamari na ban tsoro sabun ne ka danyo sauraro mutum zan yi yau kan aure ne shi lamarin sa kun san na zama ne shi sirrin sa ne boye ne mun tadda iyayenmu sun taso a tare sun rike juna amma yanzu da nin ya aure ne shekara guda ko wata guda za ka gama mun raba juna shi haƙuri na aure mutane da ka rike shi za ka ci riba shi ne riko masoyin juna amma wadda kan kishiya za ta kashe miji ku yi duba idan ba rashin ilimi ba ko kuma ba rashin mafaɗi ba ina yan uwa zan ba mu shawara gare mu sai mu duba ni ban ce da ku malam ne ba ko kuma mai sanin komai ba amma nasiha idan ta kama gare mu zanen ya duba Salisu Yara ne ba wani ba ka so ma dan uwanka abin da ka so ma kanka haka ba aibu ne ba mu cira hasada gashi domin za su kai mutum magabarta ke duniya budurwar wawa ni ban gawa da ke ba sai a kira ka gwarzo Allah ya samu dace.